yan uwa a sake sauraron sa, a sake sauraron sa. Yanzu aka karo sana na aure wa ba da suna su ne baki yana dabi tabbas makiya kai sai a samu dan kwaya wai na zanga zanga aka hanya wai shi wasu yana dabi dan kwaya ba yana zanga zanga ana yana billahi allazi sai sayyidina ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi gaske wannan masoyin manzo kenan. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai zaman kansa. Za a iya samun masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ya samu rauni da tasgaro a wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masoyinsa ne. Ya tabbatar masoyinsa ne. Amma baya biyayya wa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi ko ya sa shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masoyinsa ne a hadisi Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari. Ga hadisin insha Allahu, hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari kamar yadda na faɗa a Kitabul Hudud a cikin babu ma yukrahu min sabbas sharibi wa ta'zirihi, hadisi mai lamba na 6780. An karbo daga sayyidina Umar dan Kaddabi Allah ya kare yadda a gare shi. Anna rajulan, haƙiƙa ya kasance akwai wani mutum kana ismuhu Abdullahi, haƙiƙanin sunansa Abdullahi. Wa kana yulaqabu himaron, amma kuma sahabbai sun kasance suna kiransa da suna himar, wato jaki. Sunan da sahabbai suka sa masa kenan. Me yasa suka sa mishi haka? Saboda yana yawan masa bulala. Wa kana yudhiku rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato mutumin ya kasance yana sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dariya. Yana da irin ban dariya, shi ya sha ya zo ya ta soke-soke haka da sauransu. To wakana kuma shi wannan mutum ya kasance qad julida fi sharabi, ya kasance a baya an masa bulala ba so ɗaya ba so biyu ba akan shan giya. Fa utiya bihi yawman, sai wata rana aka zo da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa amara bihi fa julida, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ayi masa bulala. Da aka kawo shi yayi mankas, ya sha yayi dip, aka kawo shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa ayi masa bulala. Da aka yi masa bulala a wata ruwayan an ce an masa bulala kaman guda 40 haka. Faqala rajulun, sai wani mutum min alqaumi daga cikin sahabbai waɗanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin sai ya ce, Allahumma la'anhu, ya Allah ka la'ance shi, ma aksara ma yu'ta bihi, saboda abinda ake yawan kawo shi da shi. Yace Allah ka la'ance shi saboda abinda ya kasance yana yaƙi ya daina. Me ya faru? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yace la tal'anuhu kul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kallo wannan sahabi yace la tal'anuhu, kada ku ƙara la'antarsa. Fa wallahi, manzo Allah sai da ya rantsi yace wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, abinda na sani iyakar sani na, shi wannan mashayin giya da kuka gani yana ƙaunar Allah kuma yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta Kabiru facaniya, Kabiru dan kwaya, yaya kenan? Ka aibanta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wai suna zuwa su sha su yi mankas amma suna fitowa su nuna cewa su masoya manzon Allah ne, za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaji abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Yanzu wannan sahabin ya kake gani inda a ce wani zai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya aibata manzo Allah irin yadda wannan zindikin Lawan Taramon yayi a gabansa? Ya kake gani? Irin su ne waɗannan mashayan namu da zaka ga sun fito suna nuna ba su yadda a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan mutumi dan kwaya, ku yi hakuri mabiyansa idan kun ji haushi na ce masa dan kwaya, ba ni na fara faɗa ba. Ɗan uwansa malami ɗan izala amma ta ɓangaren Jos, izala ta asali kenan, ba 'yan tawaye ba, shi ne ya tabbatar ma da duniya cewa ɗan ƙwayan. Amma zan danna bidiyon ku ji, bari ku ji. Muhadarar mu hujjaci, ba haka muke barin mutane ba. Wannan kuma rashin kunya zai su yi tabar ɗansu. Saboda haka mutumin da yake zama da shi tuntuni tarihinsa dama tun yana secondary school yana ta'ammuli da ƙwaya.
faɗin siran da wani tsohon minista an ce sanadin faɗin su kenan suna tare a Gombe ya ga yana shan kwaya da su yayi suka kama abun nan ya za ka zo karatu a ne kana shan kwaya ya zo ya girme yana shan kwaya har yanzu yana shan kwaya wallahi tallahi wani ya kira da Gombe ya ce har yanzu yana shan kwaya ya ce yana shan tramol an ka duba idan suka zama hankali sai gaskiya to Allah ka tsare amin. To ƴan uwa kun ji ba wanda aka bada wannan shaidar ƴan uwanka suka bada wannan shaidar akan cewa kai dan tramol ne kuma har yanzu kana shan tramol wai kai zaka fito ka kalli masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu kokarin kare janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai kana kallon su wai kana ce musu wai mashaya wai sun fito suna sai da na rasulullahi to kai ga shan kwayar kuma ga kin manzon Allah